can rubutu ni aka yi da mu kamar me mu matasan bargeje na bagula a ace ga kan su zade zamu karewa ko wata ce ko ne lokaci kan su zade muka samu ina ba ku sha rubutu wata da hankalinka saboda abin da nake so in fada ma wagga ta hiya da ka sani canza to yanzu ta canza saboda abin da nake so in fada ma honorable Abdul Samad da suki yaya mana alƙawari na cewa wagga ta hiya da za a yi daga kujera ayyukan local government da duk inda ka sani ya kamata a ce an samu matasa aikin yi to in tabbata ma Abdul Samad da suki ya ce ya dauke mu komi barkeje da baguda in Allah ya sa tahiyyar mu zaka canza hiye da baka tunanin canji gare to gaskiya dai kan da yayi amma mu ba mu gane mu kore rashin mu kare cikin kasala babu wani abu na cigaba wani dan mukami na cikin local government shin can waccan tahiyyar da ka gani yanzu canji ya taho samu samar da suki ya koma tsayawa takarar dan majalisa dai kana jina shi addalin ka da yawa mutanen matasan barkejin bakuda magana na alƙawari na cewa canji ya taho in Allah ya so da za a shiga da mu matasan barkejin bakuda za su dama yi da baka tunani kujera ko wata kana kujera zai samu musu insha Allah su tashi da magana kamsala ina haki sha rubutu na'am shi ho wallagiri tunda mun ka zabe shi ba mu ƙara gani ne ba hawa yau oh wani na buduka ai rinda ya taho yawon kamfe da sannan ba mu koma sana inda yayi ba mu har tunanin muka shin muna dan bari lissa tare ya shin ko babu ina muke da shi tunda ka taba tunda ya to kamfe ya koma ka sake gani ne a ina to kai ba shi dai lokaci yayi wallahi sai mun kai shi inda hulla ka ini mu sako shi inda hulla inda hulla inda hulla ta hina ma za mu wallahi mun narko shi kai dai Allah shi kai mu lokaci ya kama kwan gyara ya sani kuma kwan fata ya sani za a neme mu wallahi kai ne bari abun nan na cibi kai ina har ya ta abin nan na cibi tuwa kwarya